Shahararrun fina-finai wanda suka fita a Lahadin ƙarshen wannan wata. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Yau ma mun zo muku da sababbin fina-finai wanda suka fita a ƙarshen wannan wata na Oktoba kamar yadda muka saba. Fim na farko mun zo muku da fim mai suna Bugun Mutuwa, fim na biyu fim mai suna Tasgaro, a fim na uku mun zo muku da fim mai suna Darajar Doka, fim na huɗu mun zo muku da shi mai suna Shikara Kai. Duka dai wannan fina-finai ne wanda muke sake muku su a cikin group ɗinmu na BIP kamar yadda muka saba yin bayani kowane lokaci. Don haka duk mai buƙatar kasancewa da wannan tsari namu ko kuma ya shiga wannan tsari namu domin yake samun fina-finan mu ingantattu da zarar mun ɗora, to fa kofa a buɗe take. Duk mai buƙatar kasuwanci da mu zai iya ɗaukar lambar wayar mu sai ya yi mana magana ta WhatsApp ɗinmu ko kuma ta Telegram kai tsaye. Wannan shine sabon tsarin da muka zo da shi. Ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya tuntuɓar mu domin yin kasuwanci da mu. Wannan kuma shine tsari guda ɗaya wanda ba sama da shi. Idan har kana buƙatar kake samun fina-finai shahararru zafafa kuma da zarar sun fito, to fa kofa a buɗe take, sai ka ɗauki lambar wayar wacce muka ajiye akan wannan bidiyo domin ka tuntuɓe mu domin jin ƙarin bayani akan kowane bidiyo kake so. Mun gode.